Idan muka leƙa ɓangaren shugabannin jam'iyyar PDP kuwa, kakakin jam'iyyar Alhaji Yayino Zainabari ya auna gwamnatinsu bisa sikeli ne. A wannan sabuwar shekara da muka shigo ta 2021 muna godiya wa Allah wa irin nasarori da mai girma gwamna sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya samu a shekara ta 2020 wanda abin jin daɗi ne al'ummar jihar Bauchi musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP su ƙara hoɓɓasa wajen addu'o'i da ba da shawarwari da goyon baya a wannan gwamnati domin niyyar da ya yi ta mai da Bauchi tafi kowace jiha ta Najeriya saboda irin ingantattun ayyuka da yake yi. Wannan ya sa na ga lokaci ya yi da na sake kirawa a musamman sarakuna da manyan limamanmu na addinanmu guda biyu da su tashi haikan da addu'o'i, kasancewar akwai wanda 'ya'yan jihar Bauchi marasa kishin jihar Bauchi wanda wayannan ayyuka da ake yi ba sa so kuma suna neman hanyoyi da duk za su rusa wayannan nasarori da wannan gwamnati take. Amma na tabbata da izinin Allah addu'o'in da talakawa suka yi, manyan ƙasa da malaman addinanmu guda biyu da suka yi ya samu wannan gwamnati ta samu nasarar karɓar mulki a lokacin da gwamnatin APC take mulki. Yayanwa gashi kuna batun ana ayyuka amma 'yan siyasa suna cewa an tafi an bar su a baya. To ai daman taura Bahaushe ya ce taura biyu ba ta taunuwa. Kuma yin aiki shine ya fi muhimmanci domin shine duk ɗan jihar Bauchi zai mora, wanda ba a haifa ba da wanda yanzu yaro ne da ma wanda ba a yi tunanin haifansa ba. Wannan yasa sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya samu goyon bayan jam'iyyar PDP domin ya yi aiki da zai amfani duk ɗan jihar Bauchi, kamar yadda kullum muke cewa gwamnatinsa ta duk ɗan jihar Bauchi ne. Kuma ina tabbatar maka dukkan wanda aka yi tafiya da shi aka yi wahala da shi in dai ba mutum ya yi gaggawa ba, ina tabbatar maka wannan gwamnati ba ta so ta jefar da kowa, kuma ba za ta jefar da kowa ba, kuma za ta tafi da kowa, kuma kowa zai samu abin da ya kamata. Duba ga yanayin yadda ma'aikata yanzu suke kuka na rashin albashi wasu daga ciki, ga kuma kuna ci gaba daga ayyuka yadda kuke bayyanawa, su ma'aikata suna kuka, ba za ku iya duba abin da yake damun su ba ko warware musu matsalolinsu? To alhamdulillahi wato sarƙaƙiya na harkar albashi mafi yawa ma'aikata marasa kishi su suka jawo, kuma ina tabbatar maka gwamnati ta ɗauki kyakkyawan mataki akan gano warware wannan matsaloli. Kuma wannan matsala a yanzu kusan kashi 75 da izinin Allah an warware ta, domin yanzu ma'aikata waɗanda ba su da wato wani hakki na a rike musu albashi kusan suna ta samun albashinsu. Kuma za a zo ƙarshe da duk wani ma'aikaci da ya ce bai samu albashinsa ba zai zo gaban kwamiti ya yi jawabi kuma a shaurare shi, kuma in laifin ba zai samu albashinsa ba ne za a gaya masa, in kuma ba shi da hakki ina tabbatar maka za a biya shi albashinsa.